Abdul tinkin ne inda M Sharifi wannan naki ne mama. Rayuwa na yi nazari duk wanda ya zama to a raye, wataran sai ya rasu ko yana so ko zai zubi da hawaye. Duniya ba wajen zama ne ba, aro aka ba mu ba jaye-jaye. Mu rike Allah gwani mu fita ne da manzo na fiyayye. Rayuwa ta sai a hankali na rashin mahaifiyata, na zama kamar banda hankali. Ku dube ni ba ni daga ta, hakuri ya zama farali. Ya Allah jikan mahaifiyata, wayo wayo. Ya Allah jikan mahaifiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jikan ki mama, dan kin tafi wayo ya zanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jikan ki mama, dan kin tafi wayo ya zanyi. Allah na gode, kullu nafsin zai katile mutu, duk mai da tilas ne ya mutu. Sai dai ni du'a in neman hutu, Allah ya yafe mata. Ko kakari na ka share bayan abokina, da ni da kai za ta zo kan wata rana. Ka zo mu roki Allah, mun yi sallah, na san za ya kalla. Ya Allah